Allahu Akbar, kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan shine yadda aka gudanar da jana'izar Sheikh Abubakar Giro Argungu, ɗaya daga cikin manyan malaman addinin musulunci na Ahlus Sunna. Sheikh Abubakar Giro Argungu, wanda shine shugaban kwamitin gudanar da ayyuka na kungiyar Ahlus Sunna ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ya rasu bayan wata gajeruwar rashin lafiya a ranar Laraba 6 ga watan Satumba na shekara ta 2023. An gudanar da jana'izar marigayin a garinsa wato Argungu ranar Alhamis 7 ga watan Satumba na shekara ta 2023. Dimbin al'umma daga sassa daban-daban na ƙasar nan waɗanda suka haɗar da manyan malamai, sarakuna, jami'an gwamnati da sauran al'umma sun halarci jana'izar marigayin shehun malamin. A can baya dai kafin rasuwarsa an taɓa samun lokaci sau ɗaya ko sau biyu wanda aka rika yayata rasuwarsa, lamarin da ya zamanto ba gaskiya ba ne, wanda har ma an masa tambaya dangane da al'amarin, inda ya nuna cewa hakan ya tunasar da shi cewa mutuwa tana nan tafiye gare shi. Akwai lokacin da malamin ya taɓa yin bayani ga al'umma akan cewa duk lokacin da aka samu labarin mutuwarsa a yi masa addu'o'i, Allah Ubangiji ya kai shi kabarinsa da sa'a. Ka ji labarin mutuwar mu, ku yi mana addu'a, ko roƙi Allah ya karbi ayyukanmu. Ba mu da matsala yanzu a duniya wadda ta wuce ƙaƙa za mu mutu. Na biyu, Allah ya karɓa ko bai karɓa ba, wallahi ba mu sani ba, amma yana yiwa addu'o'inku su taimaka Allah ya yahi zunubanmu ya karbi ayyukanmu. Marigayi Sheikh Abubakar Giro ya shahara a fagen wa'azin addinin musulunci da faɗakarwa a wajen tarukan wa'azozi a ciki da wajen Najeriya da suka haɗar da manyan biranen musulunci na Makka da Madina da ƙasashe irin su jamhuriyar Nijar, Ghana, Kamaru, Chadi, Benin da dai sauransu. An haifi malamin a Argungu ta jihar Kebbi. Sheikh Abubakar Giro ya sami ilimin addinin musulunci na tsangaya tun yana karami. Haka zalika ya shiga makarantun almajirci na cikin gida inda ya kware wajen karatun Alkur'ani mai girma. Sheikh Abubakar Giro ya je kasashen ƙetare da dama domin neman ilimin addinin musulunci da koyarwarsa. Da fatan Allah ya ji kansa, ya rahamshe shi, ya baiwa iyalinsa, abokai, aminai, yan uwa da sauran dangi da daukacin 'ya'yan ƙungiyar Ahlus Sunna da dukkan musulmi baki daya a gurin jure rashin Malam Abubakar Giro Argungu, wanda har zuwa lokacin komawarsa ga Ubangiji ya kasance mai matukar hidima ga addinin musulunci. Ya ayyatuhal izaman baliya, ya kasusuwa da suka nunnuge, inna Allah ya amurukum jami'an. La ilaha illallah. Ya Allah, ya Allah. فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. والله فأما من خاف مقام ربه، أما wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangiji shi yawmal qiyama, wa naha an-nafsa 'anil hawa, ya hana rayuwar shi bin ra'ayi da son zuciya, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah ya ce ya mishi alƙawali aljanna ita ce makomashi. اللهم اغفر لأخينا وحبيبنا الشيخ الدكتور أبي بكر عبد الله جرو، وارحمه وارحمنا بعده، واجعل الجنة متقلبه ومثواه. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله